suka gaisa ya gabatar da kanshi. Daga ina kake ce shi daga Najeriya yake, amma muna buƙatan zuwan ka shehu. Shehu ya kintsa bayan Abdullahi Bayero ya dawo, Maulana Shehu Ibrahim bayan kwana biyu ya kintsa ya zo Kano. Da ya zo sai ya zo ta Lagos, ya gama da Lagos gaba ɗaya, ya gama bugiyar bawan gaba ɗaya ya ba su fayaba. Da ya zo Kano ya je wurinsa, to a lokacin da ya je bayan an aika a gurguje, bayan ya zo ya tsaya a ƙofar gida, ya zo da wani abu na shaida, ya ce a kira sarki. Da mai shi sallaman yana jin dogarin, yana tun waye zai zo gidan sarki aka kai tsaye, domin da fa aka yi sarauta malam, lokacin sarautan kana tana jinta. Sai ya ce wani mutum ya ce ga mashi wani mutum ne daga Senegal, sai ga Abdullahi Bayero ya fito a guje da ishara, zai rungu shi bayan suka je suka shiga ciki. To a cikin gidan da suka zauna akwai wata karama da ta bayyana ma bayan zaman da suka, akwai wata karama da ta bayyana na Maulana Shehu Gibrima, shi ma zulmu arifi. Maganar Shehu Gibrima za ta shigo anan, duk da muna godiya da abin da shi Abdullahi Bayero ya mana. To bayan sun je sun zauna an gaisa, daga nan ne Maulana Shehu Ibrahim ya ci gaba da yatsa faira, ya ci gaba da wa'azi ya da'awa, ya kara da duk inda ka sani a faɗin arewacin Najeriya, bayan ya gama da can da nake gaya muku Lagos. Sannan yana daga cikin karamar Shehu Ibrahim in ka je duk duniya, ba ana magana Najeriya ba, duk duniya ba fa Najeriya aka yi shi ba kuma wannan zamanin ba. Shehu Ibrahim ana magana shekara kusan 50 ne da wafatinsa, ma ba wai da rayuwarsa, da wafatinsa. Amma duk duniya duk inda ka je ka ce Shehu Ibrahim, wallahi an san shi. Kai ka samu duk hajiyancin mutum ka nuna mashi wata Shehu Ibrahim, ka ce wannan wane ne, zai ce maka Shehu Ibrahim ne amma bai san shi. Ya kanta kenan, ya san shi amma dai ce bai san shi.